kamfanin nan na MDY Multi-Business Investment Limited, wanda ya yi fice a fagen harkokin kasuwanci daban-daban a Najeriya, tare da haɗin gwiwar kamfanin LUTFU ASAMADANY Travels and Tours Limited, wanda ya shahara wajen jigila a nahiyar Afirka da ma yawon bude ido a faɗin duniya. Sun yi taron ƙaddamar da sabon ofishinsu na jigila a jihar Gombe. Taron, wanda ya gudana a ranar Asabar 21 ga watan Disamban 2024 a cikin birnin Gombe. A jawabinsa yayin taron, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda ya samu wakilcin kwamishina a ma'aikatar zuba jari da yawon bude ido na jihar, Honorable Nasiru Aliyu Gwani Emanai, ya ce abin alfahari ne ga jihar Gombe bisa yadda ake samun masu zuwa domin bude ido da ma harkokin kasuwanci a cikinta. Ga industrial park an yi, wanda yake masana'antu ne ake kokarin za su zo, wasu ma sun fara zuwa, wanda yake muna ganin shi ma ne wanda zai ba ya matasa aikin yi. To muna da traveling agencies a nan garin, gashi mun ƙara samu, shi ma ci gaba ne. Inda ba a ce abubuwa suna tafiya da kyau ba, da wasu ma ba su zo ba. Mutanen Gombe muna samun ɗaukaka, nomanmu na kyau. Ya ƙara da cewa gwamnatin jiha a koyaushe tana maraba da masu shigowa jihar domin zuba jari, inda ya tabbatar da cewa gwamnati za ta ci gaba da samar da ingantaccen yanayi ga dukkan 'yan kasuwa. Shi ma mai martaba sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku, wanda ya samu wakilcin Alhaji Abba Tafida magatakardan Gombe a wajen taron, ya bayyana cewa suna alfahari da ma goyon baya ga wannan kamfani na LUTFU ASAMADANY, tare da ba da dukan gudumawa wajen ƙara bunƙasa wannan kamfani. To a wannan babban abu da aka samu ƙaruwa, to muna murna da shi. Ya ce a sanya wa abin albarka, ya zama mai amfani a gare ku kamfani kanku da mu ƙasar Gombe. Shi harka abin da ya shafi addini, balle kuma a ce cikin rukunai na addini guda 5, a ce an ɗauki wani rukuni na 5 ɗin shi kuka zo za a yi harka irin wadda ya shafe shi, to wani abu ne, babban ci gaba ne a wajen musulunci. Kazalika shi ma Grand Kadi na jihar Gombe Justice Abdullahi Usman Mai Kano, wanda ya yi bayani ta bakin wakilinsa a wajen taron ƙaddamar da kamfanin na LUTFU ASAMADANY, Barista Ibrahim Tukurma, ya ce wannan abu ne mai mahimmanci ga rayuwa, wanda kuma yana da alaƙa da addini, inda ya ce dole a sa kula sosai a harkar. Ko shakka babu, sana'a ce kowace iri, amma a lokacin da sana'a ta zanto tana da alaƙa da wani abu na addininka, to tana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarka. Muhimmanci ta ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, idan ka yi ƙoƙari zai zanto kamar kana bautan Allah ne, saboda taimako da yawa zai dinga fitowa a cikin sana'arka zuwa ga bayin Allah su samu su cimma abin da suke so su cimma na bautan Allah na hajji ko na umra. Alhaji Yarima Bello Mai Manja shi ma ya nuna farin cikinsa bisa buɗe wannan kamfani na zirga-zirga kamar haka. Na yi farin ciki ƙwarai da aniya, wanda na yi mamaki 100%, saboda gaskiya jihar Gombe, Allah dai musu albarka, ya yi wa shugabanninta albarka, gwamna, saraku, kowa da ya zo hallara nan, sarkin musulmi kowa ya zo hallara nan. Don haka wannan kamfani namu an taya mu da addu'a, kuma Allah Ubangiji ya albarkaci wannan kamfani namu, Allah ya mata albarka. Sannan kuma za mu yi wa jama'a jihar Gombe har da kewayenta gaba ɗaya da jihohi gaba ɗaya cewa wannan wuri mai albarka da muka bude don ibada, sannan kowane mahajjaci yake da ƙoƙari ya zo kai tsaye, ma irin wannan ƙananan kamfani ba ne, gurɓataccen kamfani da za a zo ana kace nace akan dukiyar mutum. Mu ba za mu yi haka ba. A nasa jawabin, shugaban kamfanin MDY Multi-Business Muhammad Yahaya Muhammad, inda ya yi godiya ga mahalarta taron, sannan ya bayyana irin tasirin da jihar Gombe ke da shi ga masu sha'awar shigowa domin zuba jari a cikinta. To alhamdulillah, mun ƙara gode wa Allah, duk wanda yake fita ya san yadda al'umma suke ƙaunar mutanen Gombe. Farin ciki da muke yi shine hatta makwabtanmu jihohi da kasa muna tsakiya fata suke yi su zamo
inda za su samu su zama a cikin Gombe murna suke yi. Galibinsu Taraba, Maiduguri, Yobe, Bauchi, duk inda muke makwabtaka da su Allah suke ma ina da za a yanko su a haɗa su da Gombe saboda alkhairi da Gombe take ciki. Malam Bello Adamu wadda shine ya bada takaitaccen tarihin kamfanin da kuma irin ci gaban da kamfanin ya samu a tsawon lokuta da ya ɗauka yana gudanar da ayyukansa. Kamfani na LUTFU da kuma shi MDY Multibiz. A takaice dai shi MDY Multibiz kamfani ne wanda ya shahara a fannin abubuwa da dama, wanda akalla duk wanda aka gani da rigunan nan yana ƙarƙashin wannan kamfani ne. Mai girma Your Excellency, za a ga ta gefenka na hannunka na dama akwai digatai da hakimai wanda yawancinsu sun fi so ne daga bangaren Taraba State. Wannan kamfani tana da shaguna da dama a yankin Taraba, tana da su da dama a yankin Jos, suna da shaguna da dama a yankin Adamawa State, suna da shaguna da dama a yankin Yobe. Ranka ya daɗe, wannan kamfani mai albarka akalla ba a ƙasar ba ya ɗauki yara 'yan jihar Gombe, akalla ba a ƙasar ba sama da mutum 300 wanda suna ci akan wannan ƙarƙashin kamfani. Baya ga haka, ranka ya daɗe, wannan kamfani ya ɗauki ma'aikata a yankin Taraba da sauran jihohin da na kirga wanda su ma suna aiki a wannan kamfani. Kamfani ne wanda yake sai da magunguna na dabbobi da magunguna na al'ada na asibiti. Kuma wannan kamfani baya sayar da wani magani wanda ya karya doka. Magani ne wanda yake da NAFDAC number, magani ne wanda yake da in ya tsallake doka ba a sai da shi. Haka ma shi ma magani na dabbobi, ranka ya daɗe. Baya ga haka ana noma a wannan kamfani, ana kiwo. Baya ga haka kuma yana ayyuka da dama na ci gaba a cikin jihar Gombe. Muna da rassa akalla ba kasar ba rassa sama da 50, ranka ya daɗe MDY. Ganin wannan kokari ne shine wannan kamfani mai albarka ya samu talla daga wannan kamfani na LUTFU ASAMADANY Traveling and Tours. Shi LUTFU ASAMADANY Traveling and Tours yana daga cikin kamfanoni wanda suke jigilan mahajjata da kuma sauran kasashe wanda yake da rijista a Najeriya guda 10. Yanzu kasashe duk kamfanonin da suke rijista suke da shi a Najeriya ba su wuce guda 10 ba, wanda shi LUTFU ASAMADANY yana daga cikin kamfanin da suke da wannan rijista din, ranka ya dade. To ganin haka shine aka yi collaborating da MDY Multibiz domin ganin an sauƙaƙa wa mutanen jihar Gombe, an samu sauƙi na wurin jigilan mahajjata na zuwa haji da kuma umra da kuma towas zuwa ƙasashe da dama. Ranka ya daɗe, ganin haka shi yasa muka ce za mu kira wannan taro na musamman sabila da a fahimtar da mutane da kuma al'ummar jihar Gombe yanda abun yake kuma su samu sauƙi. Dr. Abdullahi Abubakar Lamido, malami daga Jami'a Mallakar Jihar Gombe a fannin koyar da ilimi na tattalin arziki, ya ce dole 'yan kasuwa musamman na Arewa suna zamantar da harkan kasuwancinsu domin tafiya da zamani. Duk wanda yake da kuɗi yake kuma da alaƙa da kasuwanci to ya ƙoƙari ya haɓaka shi, ya buɗa shi, ya sabunta shi, ya zamanantar da shi, sannan kuma ya saka shi a hanyar da kasuwancin zai na haɓaka. Al'ummarmu tana buƙatar canjin tunani dangane da abin da ya shafi rayuwarmu ta kasuwanci da tattalin arziki, kuma ya zama akwai hangen nesa a ciki. Yawanci muna yin abu ne kowa yana tunanin yau ɗinsa da iyakaci gobe, ba wanda yake tunanin yanzu me dan asasa wanda zai na faɗaɗa nan da shekara 10 ya zama wani babban al'amari. Yanzu kaga halin da ake ciki, abinda mutane ba su sani ba, ƙasar Saudiya a yadda tsare-tsarenta suke, nan da wani ƙanƙanin lokaci zai zama masu cikakken yanci dangane da abin da ya shafi harkar mahajjata su ne irin waɗannan kamfanoni. Za a zo za ka ga wato alaƙar wato hukumomin gwamnati kullum baya za ta na yi. Waɗanda suke wannan harkar yanzu har inyamurai
da waɗanda ba su ba za su shigo cikin wannan harkar nan kusa. Ka rubuta ka duba, saboda Saudi Arabia tsarin da take yi a hankali ta sa technology a ciki, tana so ta zama tana alaka ne da kamfanoni na travel agency sosai kawai kai tsaye, tunda harka ce ta technology ba sai ka bi ta wani Hajj commission ko Hajj wane ne omission ba. So wannan idan wannan abun yana tafe to ya kamata a ce muna ciki, tunda harkar Hajji kayan mu ce ta musulmi ko ba haka ba, kuma harka ce ta misali a yi abinda na farko kana yi ibada ne, na biyu gwargwadon yadda ka kwatanta gaskiya ka dadata dawo bayin Allah da suka tafi ta karkashin ka, gwargwadon yadda kai ma a wajen ubangiji zaka samu lada mai yawa, saboda aikin haji harka ce ta addini. To wannan abu ne da yana da matukar muhimmanci, kuma muna fata Allah ya sanya albarka a ciki. Honorable Babangida Abubakar Birdeka ya yi jawabinsa a wajen taron, inda ya ce jihar Gombe na alfahari da wannan kamfani, tare da cewa kamfanin LUTFU ASAMADANY yana da jajirtattun ma'aikata wajen tafiyar da aikace-aikacensa. Su ma a nasu jawabi mabambanta a wajen taron ƙaddamar da kamfanin LUTFU ASAMADANY Travels and Tours Limited. Wasu daga cikin ma'aikatan kamfanin daga birnin Lagos sun yi jawabin nuna jin daɗinsu kamar haka. We are very happy today. We see a lot of people in Gombe State. They are friendly, they are kindly, they are absolutely good. So we promise them we provide a better service during the Hajj and Umrah, Inshallah Rahman. Thank you. In fact, I was very, very, very excited as I meet people here today. In fact, even as we are coming from Ilorin, we are not expecting something like this. But as we meet you here today, we are very, very excited. And we know that we are going to get something good in Gombe here. Jama'a da dama ne dai suka halarci taron kaddamar da ofishin na jigilar al'umma mai suna LUTFU ASAMADANY Travels and Tours daga Gombe. Yusuf Muhammad Aminu, Arewa Bridge Media.